ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato Baturiya TV. Idan ya kasance wannan ne zuwanka na fari cikin tashar ta mai albarka, sai kai kokari ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan na masu inganci. Turkashi yau da yi labarinmu ya zo a dangane da jaruman Kano waɗannan ne guda biyu waɗanda suke soyayya kuma soyayyar tasu har ta kai su ga yin aure, wato Ummi Rahab da Lilin BaBa, wanda Ummi Rahab da Lilin BaBa idan ban manta ba a lokacin da aka yi auren su a kwanakin bayan nan ne ba da daɗewa ba. Auren nasu ya tara jarumai manya-manya na cikin masana'antar Kannywood da dama. Haka zalika ma waɗanda suke wajen masana'antar Kannywood duk sun samu halartar zuwa wajen bikin ɗaurin auren Lilin BaBan da Ummi Rahab. Bayan da ne aka sha shagali irin wanda baka tunani, domin kuwa ana ikirarin cewa ba a taɓa biki a cikin masana'antar Kannywood ba wanda ya kai na Ummi Rahab da Lilin BaBa, duba da yanayi irin shagalin da aka sha da kuma irin yanayin mutanen da suka halarci wajen bikin da kuma irin yanayin ruwan kuɗi da aka yi a wajen bikin. Kuma dama sanin kowa ne ya san cewa shi kanshi angon nata yana da maƙudan kuɗi ko ba 'yan kaɗan ba, domin ko cikin masana'antar Kano ɗin ma ana ji da shi, wato Lilin BaBa. Ita kanta kuma an san cela ce, an san yarinyar kowa ya santa tana da farin jini sosai fiye da yadda ba a zato, domin kuwa a jarumai mata za a sa ta ɗaya wacce ta zo da farin jini wanda ba a yi tunanin kamar hakan ba a gare ta. To wannan al'amari ke da wuya bayan auren nasu. Bayan sun yi auren ne kuma aka hango wata matsala 'yar guda ɗaya, wata baraka, yayin da ake ta yaɗa jita-jita al'amarin. Bayan auren Lilin BaBa da Ummi Rahab an gano cewa Lilin BaBa yana da wata mata bayan Ummi Rahab, bi ma'ana dai ya auri wata mata bayan Ummi Rahab ɗin. Su dai abinda mutane ba su sani ba akan wannan batu shine, shin wai suna tare da matar ne ko ba sa tare har yanzu da Ummi Rahab ta je gidan nashi? To abinda da yake wakana a nan shine, idan kun ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci don ba ku gajiya da mu ba, insha Allahu za mu kawo muku yanayin abubuwan da suke faruwa a cikin gidan auren nata. Shin wai yana da matar ma ko ba shi da ita, gaske ne kokari? Batun cewa Lilin BaBa yana da mata ko ba shi da ita, wannan al'amari ne wanda Allah ne subhanahu wata'ala ya sani, sai dai kuma yanzu da masu bincike suka fara binciken su suka binciko cewa lalle Lilin BaBa yana da mata bayan Ummi Rahab din. To amma gaskiya haƙiƙa babu wanda zai ce da kai shin har yanzu suna tare da matar tashi ko kuma ba sa tare. Ana so a tabbatar ne dama ya yi aure ko bai yi ba, ko Ummi Rahab ita ce aurensa na fari. To haƙiƙanin gaskiya masu bincike sun binciko cewa ba ita ce matarsa ta fari ba, ainihin dai yadda ake yi yaɗawa a kafafen social media. Bayan kuma kafafen social media majiya mai ƙarfi ma ta bada wannan tabbaci. To a hakikanin gaskiya a nan wajen shine mu ba za mu fito mu gaya muku cewa yana tare da ita ko baya tare da ita ba, su dai idan mun tara a bidiyo na gaba, wato part 2, a nan ne za mu zayyana muku gaskiya al'amari. Shin yana tare da matar tashi Ummi Rahab ta je a matsayin mata ta biyu ne ko kuma baya tare da ita? Domin wannan tasha mun yi ta ne domin farin cikin al'umma, domin kuma kawo muku abin da ba ku sani ba. Don hakan ne ma sabida irin soyayyar da muke nuna a game da masu bibiyar mu yasa da muka ji ana yada wannan jita-jita, muka zo muku da wannan bidiyo domin mu share muku duk wata tantama da kuke da ita a cikin zuciyarku, domin ku samu tabbaci akan wannan al'amari. Yasa muka alƙawaranta muku insha Allahu za mu kawo muku tabbacin al'amarin, shin suna tare da matar tashi ne ko ba sa tare. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin Baturiya TV, ku ci gaba da danna subscribe sannan da ƙararrawar sanarwa. Mun gode.